بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Allah ya ƙara dawo da mu a ranar Lahadi a wannan masallaci da ake masa inkiya da masallacin Malam Ridwan, don ci gaba da tafsirin Al-Qur'ani mai girma bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malam, ya ji kan Sheikhuna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya yi wa sauran iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu gafara, mu kuma Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Sauran shugabanni da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ɓangaren agaji da admin a jihohi da ƙananan hukumomi, duka muna musu fatan alkhairi, da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan cikin suratul ƙasas. Ina ga mun ajiye kan aya ta 25, za mu ɗora kan aya ta 26 zuwa yanda Allah ya nufa mu kai insha Allah ta'ala. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت إحداهما يا أبت استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أسممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. منجي ɗaya daga cikin ƴaƴan wannan dattijo na Madyana ta zo tana kunya ta kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam, cewa inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu yana kiranka don ya saka maka sakamakon abun da ka mana. Annabi Musa ya isa wajen wannan dattijo, qassa alaihi alqasasa, kuma ya bashi labarin me ya faru. Ya ce masa batun tsoro ya kare, kuma ya kubuta daga waɗanda suke azzalimai. To, Qur'ani da ya tashi magana ya ce, faja'atu ihdahuma, ɗaya daga cikin ƴan mata guda biyun da ta je wajen Annabi Musa. To yanzu a nan ma, qalat ihdahuma ya abati sta'jirhu, ɗaya daga cikin ƴan mata guda biyun da Annabi Musa ya ba wa dabbobinsu ruwa, sai ta ce sta'jirhu, baba ka bashi aikin kodago ya yi, domin inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin, mafi alherin wanda zaka bawa ya ma aikin kodago mai ƙarfi kuma amintacce. Ai, malamai sun tattauna a nan, wacce ce cikin wanda tace ya abati sta'jirhu, inda Qur'ani bai faɗi wacce ce bane. Ya ce dai qalat ihdahuma ya abati sta'jirhu. Wasu daga cikin malamai suka ce wacce ta faɗi wannan magana wato ita ce wacce ta je kiran Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wasu kuma suka ce a'a, tunda ba nasin da ya nuna ita ne, dai ɗaya daga cikin ƴan matan nan ta ce Annabi Musa a bashi aikin kodago. Kun san a musulunci akwai ju'uli, ana iya ba wa zuwani ragonsa ya nan ya ɓata, ya ce duk wanda ya samu ragon yana da 10,000. Kaje tun da safe ka ini ka dawo ba rago, sai ya ce je kana gode. Sharaɗin ka kawo rago kana 10,000, to ka zo da rago da kai da wanda yake kwance a cikin gida duk ɗaya kuke, in dai a layin kawo rago ne. To kuma ya halatta a ta mutum ya yi aikin kwadago,
yanzu kaga annabin Allah ne duk da cewa a lokacin bai zama annabin ba amma Allah ya san cewa annabin sa ne zai bashi annabta kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusuli amma duk da haka aka ce a bashi aikin kodago me yasa duk annabawan Allah sun yi kiwo kuma annabi Musa yanzu a bashi kiwo Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace ma min nabiyyin illa ra'al ghanam babu wani annabi cikin annabawa face yayi kiwon tumaki aka ce har kai ya rasulullah yace har ni ina kiwo dan samu kudin batarwa wa mutanen makka shi yasa yace al khairu fi ahli al ghanam nabi yace alheri da saukin hali yana masu kiwon tumaki da masu kiwon awaki amma sharri da zafin zuciya da bala'i da balbalin baliyo yana kan masu kiwon raƙuma da masu kiwon shanu to kaga su wayannan dama in kalo da su ɗan bala'i ne ko da yaushe amma masu kiwon kananan dabbobi harkokin su da sauki ba kaman masu raƙuma da waɗanda suke masu kiwon shanu ba wannan yasa Ibn Taymiyyah ke ganin cewa na daga cikin abin da yasa Larabawa suke da jara'a da wuya ka samu wanda ya kai Balarabe jara'a domin a daura bomb aje a shiga mutane a mutu wanda ya fara yi Balarabe ne wani ya dauko bindiga shi kuma ya dauki dutsi ya tare shi sai Balarabe wani ya bata masa rai ya kashe shi sai Balarabe Ibn Taymiyyah yace ba abin da ya sabbaba musu wannan bandacin naman rakumi eh inda kaga rakumi yake da kangara masu kiwon su suke da kangara to masu cin naman nasa ba suna da wannan zafin zuciyar to kada ko sauran su ma masu kunce garke su shiga daji su gidawa su din ma kusan hakan din ne to duk annabawa kenan sun yi kiwon dabbobi yanzu annabi Musa alaihi salatu wassalam wannan yarinya ta ce ista'jirhu a bashi aiki me ya aikin da za a bashi kiwo maza ne ya kamata su yi amma tunda baban su dattijo ne ya tsufa sai su mata suke yi ba sa iya ban ruwa sai ga bako ya zo ya musu ban ruwa amintacce ne ga ƙarfi sai ta ce a bashi aikin kodago ma'ana aikin kodagon yanzu mu mu zauna a gida mu huta mu yi aikin gida a bashi gaba da ciwon wato ya ci gaba da kiwon waɗannan tumaki shi da abin da wannan ita a yarinya take nufi ya a bace sta'jirhu anan bata kawo su yaƙin nan da ya abati lawista ajirhu ina ma da ka bashi aikin kodago sai ta kawo alasigati talab ta kawo shi da talab amma kuma cewa yanke kawai kaman umurni take bayarwa baba lalle wannan a bashi aikin kodago inna khayra man istajarta alqawiyul amin mafi alkhairin wanda zaka bashi kodago shine mai karfi shine kuma amintacce malamai suka ce a ina wannan yarinyar ta gane cewa annabi Musa yana da karfi a ina ta gane cewa annabi Musa amintacce ne an yi maganganu guda biyu magana na farko malamai sun ce ta gane yana da karfi ne lokacin da ya bude rijiyar da katti 10 ko 20 ko 30 ko 40 ke iya bude marfin amma shi kuma ya sa hannu daya ya cire kaga alama ne yana da karfi alama na cewa shi amintacce ne an ce ta zo ta kira shi daga shi sai ita suka kama hanyar jeji kamar yadda malamin tafsiri ne suka rubuta wannan yayin ga zanin ta yana ganin kafanta yace dawo ba ya dauki duwatsu an zo kwana ki jefa mun dan nayi kwana sai ta gane cewa wannan aminun ne kaga ai malam menuniya yace walaysa aminun indan nisa'i eh ba wani wanda zaka same shi a wurin mata kace shi amin ne to sai take ganin cewa yana da karfi kuma yana da amana wasu malamai suka ce a ba ana maganan karfin jiki bane karfi ne na juriya yayi aiki amma bai nemi cewa ku bani lada ba bai nemi dogon bayani ba sai ya koma inuwa yace ya Allah duk abunda ya zama alheri ne gare ni ya Allah yanzu ni fakiri na zuwa gare shi sai ta gane mutun ne dake karfin azuma kuma mutun ne da yake da amana sai tace wannan shi ya kamata a bawa kodago wannan kada yana nuna ashe idan za a ba mutun aikin kodago a bawa alqawiyul amin
amma idan za a bada aiki sai aka samu wannan yana da ilimin aikin amma bai da amana sa to gwanda abawa wanda bai iya sosai ba yana da amana an gane ko ina akwai tayoli su yi hakuri ko kafintoci kuma dai wasu su ba waɗannan ba wani za ka same shi in ɗinki ne to ƙarshe ne wani in gyaran kaza ne ƙarshe ne amma fasarka ne ko ba haka na san kafintan da rumfansa hudu idan ya jika nan sai ya bar wajen dattawan da ya sa kuka a ranar juma'a ya fi a irga ya ce kafin a sauko da juma'a ɗaya da zuwa kori kura a ɗabi kaya sai a ɗaura aure mamar yarinya ta hura mar wuta an ɗaura aure ya zo wayan kafinta na kashe baya rumfar ba wanda ya gan shi kawai sai ka ga hawa yana zubawa da tijo zai koma gida to zai zauna a layi ne kukan ne kawai zai karɓe shi to amma jama'a ana samun wannan iyawa kowa ya yadda ya iya amma kuma gaskiya bai da amana wani tela wani ke ba da labari cewa ya samu wani mutum masu irin rike sanduna haka ya ba shi ɗinki wannan ɗin ya ba shi ɗinki ashe yana da wani kekensa a gida sai ya tafi gida da rana baya nan sai dare ya yi sai ya dawo shago kullum mutumin nan ya zo baya samun shi ta rana ya zo shi kenan shimfiɗa buhunsa ya ajiye sandarsa ce to yau kan sayan da hali ya kama can dare sai ga mutuminka zo ya tashi ya riƙe shi ya ce ɗinkinsa ya ce masa kai baka san doka ne mutum ya zo karɓan ɗinki da daddare sai to ka dubo kai haƙuri shi kenan ya kama hanya ya tafi haƙura a haka ya bar shi wato tun da ai da rana suka doka ne mutum ya zo karɓan ɗinki da daddare ce to don Allah a yi haƙuri kaga wannan ya haɗu da wanda bai san me yake ba kenan to abin da nake so in nuna mana shine akwai wanda ya iya amma iyawan nasa ya zama na shirme annabi yusuf alaihi salatu wassalam qala ja'alni ala khaza'inil ard sai ya ce inni hafizun alim kaga sai ya fara ga bai ce inni alimun hafiz ba sai ya ce inni hafizun alim ka sanya ni in zama mai kula da harkan albarkatun kasa sai ya ce inni hafiz ina da tsare amana alim kuma na san aikin me fa ya fara gabatar da tsare amana sai sanin aiki to ana fara gabatar da wanda zai rike amana kafin wanda ya san aiki amma ina fata mun gane wannan to shi yasa tace inna khayra man istajartal qawiyul amin shine mafi alherin wanda za a dauki aikin kodago a bashi mai irin wannan to jama'a in baka dubi wannan zamani yau masu kuɗi suna tsoro talakawa suna tsoro wanda mai kuɗi yana gudun ya ɗauki kuɗin sai ya sa wani a arzikinsa sai wanda ya ɗora akan arzikin ya nuna ya fi shi son kuɗin ƙarshe ya lalata mai dukiya wani an yi ɗaya biyu an yi uku to duk wanda ka kawo masa kowaye ne shi in dai ba min indillahi ya zo ba ba zai yadda da shi ba kaga an samu matsala kenan sai ya zama wannan na tsoron wannan wannan na tsoron wannan duk wanda ya sa wani akan dukiya yana ga zai cuce shi shi kuma mai arziki mafi rinjaye wani zai masa bauta ne akan dukiya amma daga ƙarshe bai isa ya abun kansa ba sai ya sallame shi to sai ya zama wannan na shakkan wannan wannan na shakkan wannan duk me ya faro shine rashin amana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ƙarshen zamani ya zo za a ɗauke amana ya zama kamar mutum ya taka garwashe sai dai kaga ɗan gurbinta na wajen ya kumbura ya ɗora ruwa amma babu amana sai an koma ana cewa inna fi bani fulan rajulun amin a cikin ƙabila kaza a gari kaza za a iya samun amintaccen mutum guda ji za a samu mutum guda saboda me mutane sun zama ba su da amana ɗin kuma wannan shine alama na ƙarshen zamani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhi'atil amana fantadhiris sa'a in aka fara watan wulakantar da amana to ya nuna alkiyama ta kusa ka zuwa kenan don haka Allah ya mana mafita ta hanya mai kyau a lokacin da wannan yarinya
tace a bawa annabi Musa aiki wato ya nuna yanzu annabi Musa zai zauna a gidansu to akwai ƴan mata guda biyu a gida akwai saurayi a gidan ba kuma wanda babu aure a tsakanin su ba ƴan mata sun kai aure saurayi ya kai aure kuma akwai aure a tsakanin su gidan su daya kai masa abinci zo aike ki sayo kaza waye waye to ba lalle ne a ce soyayya ba za ta shiga ba dake wannan sheikhun kabir daga fadin maganan yarinyan nan sai ya ramfota malamai sun ce yabon mace so ne kushewan mace ki ne kun gane ko yabon mace so ne kushewan ta ki ne daka idan mace tana son mutum komin rashin kirkinsa sai ta yabe shi amma idan mace bata son mutum komin kirkinsa sai ta kushe shi yasa ko a gida ne baba ne yaya ne yaje wata tana ta yabon wani ai wallahi shi kan ba ruwansa mutumin kirki to ku ce yazo shi da Allah a hada kawa juma'a mai zuwa su tafi kun gane so ne komin kirkin mutum in mace bata son sai ta samu wani illan da za ta kuje sai da Allah nan dogon bakin wallahi sai ta fadi haka bayan Allah kaza sai ta fadi wani abu wannan kaida ne na mace to tunda ya zama haka sai Allah ya sa baban ya gane daga cewa ya abatista ajirhu inna khayra man istajartal qawiyul amin ya nuna yabo ne sai yace inni uridu an unhika an unki haka ihda ibnatayya hatayn ni ina so zan aurar maka ɗaya daga cikin ƴaƴana guda biyun nan anan ma qur'ani yanzu bai faɗi wacce bane sai yace ɗayan biyun nan kawai dan haka babu wani nasi da yace ga wacce ce a ciki sai dai nasi na hankali yafi daukan wacce ta je ta kirashin nan ita ta faɗi maganar kuma ita aka ce za a bashi amma meye dalilin to da yasa ba a ce zan baka wannan ba sai yace ɗayan biyu saboda annabi Musa cikin addu'ansa yace inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ya Allah duk abin da na samu na alheri ne mabukaci ne yanzu annabi Musa shi bai da bukatan wance ko wani duka ya yadda masu tarbiya ne duk wacce aka ce masa an bashi magana ta kare wato dan a bashi wani dan yanci ne kada wannan da tace istaajirhu inna khayra man istaajartal qawiyul amin shi kuma ba ana hankalinsa yake ba a ce ita aka bashi shi kuma ga wacce ya fi so na fata mun gane su malam sunan su za su tuna mun je waliman wani bawan Allah irin wanda ba a samun su a yanzu sosai babansa ya rasu abokin babansa yana da ƴan mata guda biyu sai ya aika yana so sai abokin babansa sai ya ce to wacce a cikinsu ya ce wanda ka ga dama kuma hakan aka yi shikenan yace wance yace to shikenan na yadda kuma suna zaune ba san ba cika samu yanzu ba ko la kai fara kuma hakan aka yi yace wacce kaga dama jama'a yanzu kana jin da ana tafiya a haka da ba more ba Allah ya sauke kuma wannan shi yake nuna mana dama aure sai da kallo wani mutum ya zo ya ce ya rasulullahi zan auri wata mata a garin Madina sai manzo Allah ya ce a nazarta ilaiha ka ganta ce a ban ganta ba ya ce kai je ka kalle ta fa inna fi a'yunil ansar shay'a sai kalle ta za a ba aure ba gani kawai ai aure ce duk aure da aka yi shi ba kallo karshe zai zama dan dana sani yanzu ka duba an yi hira an yi soyayya an yi menene in ba Allah ya takaita ba sai a zo a ta tafiya zaman doya da manja kuma ka rasa duk wannan abubuwan da aka yi in ba kai ba sai rijiya in ba ke ba sai jahannama ce duk ƙarya suke yi ka duba gaskiya bane ashe a taba shi yayi mita a taba ta tayi mita kun gane ko ashe tattauna din yana da muhimmanci
amma kare ya dogo ai kawai shikenan a wuce magana ta gare kenan aka ce to ɗayan biyun nan sai annabi Musa za a bashi ɗayan biyun nan inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hatain ce ina so in aurar maka watan in kana so kenan wannan yake nuna musulunci bai son auren dole an gane ko duk da cewa a mazhaban malikiya baba yana da ijibari akan iya budurwa wanda yake da cikakken iko akan ta wajen kula da bata tarbiya da tsare ta da kare mata mutunci da komi yana da ijibari ya cewa kawai na baki wani ko ki auruwa ne magana ta kare amma musulunci bai cika son auren dole ba saboda me abin da yake janyo shi sau da dama za a je ayi abin da ba shi bane ina fata mun gane wata budurwa babanta ya aurar da ita a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta kawo kara ya aurar da ni ba na so manzo Allah ya ce a kira mijin a kira baban a kira ya ce kai sake ta ce na sake ta ce ke je ki auruwan da kike so sau biyu annabi yana warware auren da kike nuna isa saudiya suna da doka dan mu cewa yar sa auren dole sai a kama shi a kai shi gidan yari sai ya canza ra'ayi na fata mun gane jama'a kaga bazawara ita ce ita daman tana da cin gashin kanta mai karfi to amma ita ma idan mutun yana da karfi da kulawa yana da ijibari a masaban malikiya dogaro da abun da Umar dan Khattab radiyallahu anhu yayi lokacin da mijin Hafsa aka kashe shi a yakin Uhud tana bazawara sai ga Umar ya je ya samu Abubakar yace ka zo ka aure yarka ma'ana ina nufin ni abokinka ka zo ka aure yata hakan zuba a cika yi ba mutiye je samu abokinsa na kudda kud ce wane ka zo ka aure yata din nan ka jo yace wai kai ka fi Umar da Abubakar ne jama'a miya cikin wannan rigiman da za a samu ko tana sai a zuga ta a ce babankin shi sai Abubakar ya ce masa ba zan yi aure yanzu ba sai ran sai mugun baci yanda nake da shi din nan ci aure ya ta ya ce a'a sai je wajen Usman ya ce Usman ka aure Hafsa ya Usman ya ce to bari in yi shawara bayan kwana biyu sai ya ce badali Allah a tazawwaja al'an kai ban shirya aure ba shi ma suka saki kullawa da Umar ba jima ba sai annabi ya turo yana neman Hafsa da annabi ya aure Hafsa sai Abubakar ya zo ce ina son Hafsa ba abin da ya hana ni aure ta sai wata ran ta zo wucewa annabi ya ce ni Hafsa kan ta gama idda ne ce daga fadin wannan na san fihi masail yace ni kuma makuntu li afshiya sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bazan tona sirrin manzon Allah ba yanda kaga tun dai aureta da bi aureta bada na aureta ngane ko to bari mu gani daga nan zuwa sati mai zuwa ko wani zai ce kira abokinsa ya ce wari yasa ko kuma yaya za mu gani to kaga to a to amma yasa wannan yana da kanwa wannan yana da kanwa ai ko ba ni kawo shigar ba fa yana da hammiya kwarai da gasken gaske kun gane ita to zan aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu ya yi sa Umar ɗan Khattabi sau da dama duk sahabbai sukan yi aure kawai ba don wai suna da buƙatar auren ba wallahi Umar ya ce ina yin aure ba da nufin aure ba ba na buƙatar aihuwa ba na buƙatar komi nakan yi aure ya ce in na ga wata mata kawai na ji tausayinta sai in aure ta Nabi sallallahu alaihi wasallam ka je ka duba auren da manzon Allah ya matansa goma sha duka ba wani aure ne ya ji daɗi to guda ɗaya ta ga aure budurwa a gane ko akwai wacce ma da ya je yana neman ta sai ta ce kai ya rasulullahi na tsofata ku mace fa duk kele-kele da canja fata da wankan lalle da wani hayaniya hatta yadda ta ce ta tsufa jama'a fa ta tsufan ta ce na biyu ga ina da ƴaƴa da yawa na uku ga masifaffen kishi inda aka manzon Allah saboda tausayin ta yace ƴaƴanki ƴaƴana ne in kin tsufa ni ma na sha ruwa
sallallahu alaihi wa sallama sai yace kishi kuma zan yi addu'a Allah ya yaye miki kai akwai matar da manzon Allah ya aure ta gaba ɗaya salon wata 6 ta mutu guda ɗaya ce rag budurwa haka duk aure ne na tausayi kawai saboda duk zaran ka ga mata abun tausayi ne yanzu kai ka tashi kai ka tafi gidan kuwa ba san ina ka tafi ba ka tafi rani kai wai amma yanzu ita in ta kuskura ta bar gidansu a ce daga safe zuwa yanzu bata dawo ba da yayanta da mamanta da babanta kowa yanzu haka bai san ina yake ba amma kai fa in dai aka taba wayarka aka ji dai like kai wani lokacin ma saboda yanayinka wallahi ba za ta taba wayar ba ma namiji kenan amma ita mace dole sai tana karkashin wani ina fata mun gane to dan haka babu laifi mutum ya bijirowa wani mutumin kirki ma yarsa ce ka auriyata sahabbai sun yi wannan ko kuma a'a ita matar ma ta bijirowa wani mutumin kirki ce aure ni zaka ji mata a dai son sai kashe ni zai kashe ki in ana maganan kunya ne basu kai matan sahabbai ba amma wata ta zo ta ce ya rasulullah ina son ka cikin jama'a manzon Allah ya kalle ta sama da ƙasa yayi shiru ya kai oh yayi shiru sai wani ya zo ya rasulullah in baka da bukata ne a aura mu manzon Allah ya aura masa ita wata kuma ta shigo gida ta ce ya rasulullah ina son ka sai wata mata ta tashi oh wannan abun kunya yace ke ma na san kina so na kin boye ni da haka wata tana son namiji za ta boye har abun ya tsinke ba haka ya faru da Zainab binti Jahsh ba Zainab tana son manzon Allah kamar za ta yi amma sai tana ta yin cross a wajensa ta ki fada har manzon Allah ya furta baki ya ce wa bawan gidansa ka je ka aure ta yace manzon Allah ne ya aiko ni in aure ki ta ce shikenan abu ya lalace ta aure shi amma ba ta son shi ina ni zai wa haka a zuciyarta ta dinga gasa Zaidu sahabiya tana gasa sahabi kuma shi kadai ne sahabin da aka ambaci sunansa a Qur'ani amma wallahi mace sai da ta gasa shi sunansa karar Allah yace falamma qada zaidun minha watara babu wani sahabi da aka ira sunansa sai dai inkiya amma kararan suna wallahi Zaidu ne amma wallahi bai share ba ga mu wai kai dan kai ustaz ko kana kora amaljau ko abin nan ka ce wai ba za ta ragaraga da kai ba wallahi ba kai sa ba ko kana agaji kana da rank rank din wai wala ko tuntune da kai ko jan tuntune da kai wala balane ka share abun nan wai kai alaramman kasa a alaramman abun nan ne kai wallahi in dai mace ne kan sai dai addu'a kawai malan gashin yau na daban jibin daban kullun gyada dai kam sun ga su a hannunsa har su kimfiya irga in ya juya sai zo ya samu manzo Allah ya masa sallama ce ya manzo Allah zan saki bayar Allah na ya manzo Allah ce amsik alayka zawjaka wattaqillah dai a ci gaba da zama ayi hakuri ya koma gida yana gunguri ta kasa dai ya rasa inda zai malan da ya ji wuta ta yi wuta ya zo ya sallama ya ce ya rasulullah na sake ta ashe da bai ga suwa wani mutum matarsa malan ta masa gashi ta mar gashi ta mar gashi ta mar gashi ta mar gashi sosai abu ta harbe har kotu nace masa kai hakuri ko ku rabu kar ai wannan rigima akai ya juya malan ya sake ta yazo ya same ni yace malan me faru yace ka san matan nan munin tsiya kuma da ita nace he yanzu ka sani he da kada ku amma lokacin da ka dauko ta aiki kyawa kaje ganin ta ko inda kaje harbi ta ko ina ne yanzu ke mummuna ko to abinda kuma Allah cikin ikonsa sai yace to ita kuma Zainab yanzu manzo Allah je ka aure ta zai ce to Zaidu kaje ka ce ina son ta kai ka san ba Allah ba ba mai shiri wannan abu wallahi Zaidu yace naje na same ta tana gyara alkama na tsugunna kusa da ita kaman yaron ta ban taba zama mijinta ba ko da kwarjini yace manzon Allah ne ya aiko ni yana son ki ta san gashin da take wannan ta san sanda take manzon Allah tace je ka sai abu Allah yayi abin da ya ga dama na barwa Allah zabi kaman ba ta so
mata ya garaje ya sake turo wani yaje turo Julaibib ko wani mu gani kuma ƙarshe akai auren duk duniya kowa da yanda aka daura aurenta amma ita Allah ne ya daura aurenta Isa in akwai auren zobe to na Zainab ne dan auren da Allah ya daura shi bangaren da zai rabu ba ba shi ba rabuwa ka san girman auren da ya kai inda ya kai Isa Allah ya ce falamma qada zaidun minha watara Allah ya ce zawwajna ka ni na aura maka ita ba wani waliyin waye waye Allah an gama komi Isa in gidan manzon Allah aka dan samu motsi ya gane ko ka dan samu motsi gida ya dan abunan ya dan canja kala wannan ta fito ta je ai ita ne budurwa ita aka fi so ita ake waye ita ne take daka faka fadan sama ta yi kallo ita ne aka fi yawan zama a dakin ta kaza kaza wannan ma ta zo ta tashi ta yi wannan ma ta zo ta yi wannan kuma eh ni ne yar babban abokin sa eh da haka ya za a yi baba ne kuma masoyi kowa dai ta faɗa abin da ta ga dama sai Zainab kuma ta fito ta duk kun gama amma ina kowace sadaki aka bayar baban ta aure da ita ni kuma Allah ne waliyina ba shi kenan gadara ya kare ba jama'a akwai wani sauran rigima ne masallacin anguwanku ko kofar gidanku ko kuma waye wannan ya tambaya wannan Allah ya aurar da ita ai magana ya kare kun gane ko Isa zai ce zai aurar masa ɗaya daga cikin waɗannan ala an ta'jurani samaniya hijaj akan zaka mun aikin kodago shekara 8 jama'a sadakin annabi Musa kiwo na shekara 8 yanzu kai tsakaninka da Allah wannan da nake nuna da ya tsanna yanzu idan yace sai kai shekara 8 kana masa kiwo a baka yarinya na zai yi jama'a me ake so a nuna mana nan ana so a nuna mana ahammiya na darajar aure shekara 8 to mutum ya ga dama zai cewa ka je ka masa noma na shekara 8 buhu 60 kowace shekara kenan jama'a ya nuna mana mu kula da kyau abubuwan da muke yi na kure iyaye ayi hakuri kai ma ta nan zaka zama uban bai kamata ba jama'a me nake nufi da kure iyaye shine ya kamata in za a yi aure sadaki yafi muhimmanci jama'a duk mitan da matan nan za su yi mu rufe ido dan mita ka sai sun yi amma in baba ya rufe ido miji ya rufe ido maza kan da mu da mata suwa suka fi karfi ne ban fi su karfi bane ai rikici kawai suka fi mu to rikicin mu an muka tayar ai mu din ma ba kan wallasa bane yanzu za a yi akwati 10 kafa eh a zo motar zannuwa daban motar blouse daban motar kaza daban in za a kai kayan aure gidan maza sun shiga uku gidan mata sun baro haka ake kowa sai sun kashe kudi a shawuya ma anzalallahu bihamin sultan wa'annan zannuwa da wa'annan tarkacen wani ya lalace wani almabazzaranci da shi wani an yi auren kusa da azumi ma tana da set zani ya fi 30 bata dinka ba amma a yi rigima da ita namijin akan wabe mata kayan sallah ba jama'a idan aka rage akwatukan nan aka yi kaya daidai misali wani zo akwatukan sai sun ci sama da 500 wasu 600 to ka kaddara ka cewa baban ga sadaki 300 ka sa 200 akwati wani baban in ka je ka gaya masa ka a ranar zai ce to zauna sa ranar auren da kanka to jama'a yanzu sai a zo a yi wa'annan tarkacen a kawo sadaki nawa ce 50 to ba zai sai katifa ba kuma 50 din
shi yasa zaka ana ta gardama da iyaye maza ana ta asarana a sake dagawa asarana a daga shede ne suke daga ranan an sha samu mutum an ce wani ya sai da motar sa da yake neman abinci da ita ya aurar da isa wani ya raba gidansa wallahi an ce wani ya sai da rumfar kasuwansa ya aurar da isa kuma akwai wata a gidan ya kake gani jama'a to gaskiya samari a dawo a gyara wannan wajen a dawo a gyara wannan wajen abin da yafi damun samari shine aina birgeta kaji kuwa ai baba kaya na dira kawai sai ga wayarta tace aina cinye ka cinye banza baka cinye komai fa to duk wannan birgetan da zaka yi birge baban yafi domin jama'a annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aurar da Fatima har Abubakar ya zo neman Fatima annabi ya ce dan da kata tana yarinya wane ma ya zo nema har lokacin Aliyu ya zo ya ce ya nema Aliyu nan dan uwansa na jini ne ya ce kawo sadaki ya ce bai da sisi ya ce ai na san kadarar ka kaza ka je ka sayar eh ba ka san na gida kenan ya san na gida kenan ana sai da kadara sai mu ce ya je ya sai da filayensa goma ya zo ya aure sai kadara kana ya sai da ita dirhami 40,000 dirhami 40,000 din nan ina yanzu ana magana sama da miliyan 2 sama da wake magana miliyan 2 ya ba duka sadaki to manzon Allah ba sisin sa da ya cire duk kayan dakin da aka yi wa Fatima da wannan kudin ba shikenan huta ba jama'a a gyara wannan layi gyara wannan yana da ahammiya dan da manzon Allah ya ta da Allah ya tashi magana a basu sadaki sai ya ce wa ataytum ihdahunna qintara idan kun duba ibnu kasir yace alfu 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 dinar wajen dinari dubu sau dubu kaza wajen kudin yana da yawan gaske wani yace ma ba iyaka kawai dauka a basu ina fatan jama'a mun gane mu nan ana samun aure da sauki ba fanna cewa jama'a fa ja kabala aure ba fa a fahimce ni da kyau amma wani wurin ai idan Allah ya kyauta to wannan kuma na daga cikin waɗanda addini bai dame su ba ganin aure ya zama sauki eh 35 zai je dauko aure yana ga wannan kai abu ne mai sauki lokaci dai ya auna ya sake dauko wata ya dinga ɗebewa yana tarawa to wanda ya ɗebe ya tara ma bai kai labari ba to dan haka wannan ba karamin hadari bane ina fata jama'a mun gane a gyara wannan yana da muhimmanci na sha fada shugaban malamai na jaha ya sa ni wani aiki wata rana sana rubuto yanda ya kamata ayi ga yanda ya kamata har makwabtan jahohin mu na sai na bincika ya ja suke yi ina ga ja sun fi bawa sadaki muhimmanci fiye da kayan aure yobe haka wurare daban-daban kowa na jina su amma mu nan mu kuma mun fi girmama kayan aure fiye da sadaki da ba duk 20,000 ake bara ba yanzu ne ba aka ji 50 din ba da kyar yanzu ake 50 din to kaji gane ko wallahi ku shirya da aka gama wannan sai na zo kuma na yi hira da mutane tambaye da tijon nan me kake gani a girmama sadaki rage kayan aure da malamai za su yi kada sun taimaki mutane malam din da ya wa'azi irin wannan aka sa a rediyo yace yana tahowa a cikin mota ko wanda tijo yace wait sai ya yi tare shi ya sauke glass yace naji kai wa'azi akan harkar sadaki da menene ka ci gaba da wannan wa'azin sai wata shugaba ya haɗu shugaban su kenan sai ci gaba da wannan wa'azin duk da tijon da na tambaye sai yace wannan yana da muhimmanci me ya amfanin kayan auren me ya mar wani ma sai yace shi kar a kawo masa kayan zai tsawo addu'a ta in ya ga dama ya bar ta mana wallahi abun mamaki iyayenmu mata ma waɗannan tattauna da su da yawa wallahi su ma sun goyi bayan wannan domin mace tana da hankali ai za ta yi tausayin mijinta
sannan ita ma an auren yazo ita ma ai ba sharewa take ba ita ma sai ta da ku yadda ku ta da ku amma na shage ya muku wata mata da mata wannan magana ta ina bata yadda ba a lodo kaya kawai te me yasa tace ita da ta ga mutumin da aka kawo sadakin yarsa 150 amma yana tashi kawai sai je ba bazawararsa ya auro ta da wannan kudin sadakin yarsa ko suka ci gaba da jajewan sai ba yarsa a gida tace na za ta yadda da wannan abu tace inda kayan aka kawo ai bai sai dauki kayan auren ya kai wancan ba jama'a ka san wannan shi ma mutumin garajansa ya kai inda yake kai jama'a amma ƴan mata dalibai da muka tambaye su ba wacce ta yadda sai a su a musu kaya ringin eh baban ba shi ya haife ni ba shi ma ya yi nashi kaji su ko eh waya ta kawo can nan ma kuma a kawo su shi kira abin da suke fatan kai gaskiya Allah ubangiji ya ganar da mu kaga anan annabi Musa ai eh annabi Musa zai yi kiwo shekara 8 yace fa in atmamta 10 idan ka cika shekara 10 fa min indika wannan ra'ayinka ne ba dole ba har ya kara masa biyu in kai kai nafila shekara 10 jama'a kana yin mutum kiwo zai baka ya kuma kaji ma sai yace wa ma uridu an ashukka alayk saboda ba na so in tsananta ma eh jama'a wannan aikin aiki ne to yanzu ba bayanin ka mun ba wani eh da ka zo ka gama hira ka shiga da sai ya tafi da cewa yana kofa biya ce zai ce ya tsaya ina son gani tsaya eh ya kunne da cewa mun ne da tatto gobe na so ta fito da fatanya za mu tafi gona kaga gunguni jama'a laifi ne yanzu yace maka gobe ka fito da fatanya za ku tafi gona sai ka ki to jama'a ya kamata a fara gwadawa kenan ko kun ce masa shanu ko abin nan a ce to maza a yi fama mu gani mun gane ko saboda nuna maka hamiya na aure yana da muhimmanci jama'a aure yana da muhimmanci tun ne ya haifi ya ya ciyar da ita ya tarbiyyar ta da ita ya gama komi sai ya ce gashi ya baka ita jama'a mace fa in ta yi dogon rayuwa duk gaba da a gidan miji take karar da rayuwarta yanzu aka gama karshe mace za ta ga gidan mijin ma ta fi saba da shi fiye da gidan babanta gidan babanta kam in dai ce aure watakala hatta mutu dukan an tara zaman da ce a gidan babanta ba ta yi zaman shekara guda ba ko kana ga zai yi ta yi zaman ba zai yi ba ma'ana ina yi in duk za a tara ziyarar ce da awoyin da ce duka ba zai kai shekara ba ashe me zai sa da yarda in ya dawo bata nan sai ya ce ina take yanzu ko wata ran yana shigowa gidan ya ga ta ce lafiya kuwa ko ba haka jama'a da fa in bai ganta ba ina take yanzu kuma ya ganta ya ce lafiya kuwa a lafiya kallon zo ka ci a to shikenan ina wunin mu wallahi wani ya ga yasa sai ya ji race kar ko ba lafiya ba ya fi sa ta koma can din baya so ta dawo amma yasa ne kana jin baya son ta ya ce je ka ci gaba da zama a wurinka jama'a ka ga ya nuna aure yana da ahmiya kwarai da gaskiya gaskiya da haka Allah ubangiji ya ganar da mu sai yace satajidni insha Allah min as-salih wa za ka sake ni cikin mutanen kirki Allah da wannan babu wani matsalan komi a dage a cika shekara ai shekara 8 din nan amma malamai sun ce annabi Musa shekara 10 shekara 10 annabi Musa namijin kaske ke
قال ذلك بيني وبينك wannan magana ce ta annabi Musa yace wannan maganan tsakani na da kai baba ni an sulki babban mutum ne na taba jin wani yace shi da sulkin sa yace sun fi shekara ba sa magana yace wallahi in sun hadu da suna iya dakan kafada su wuce nace kaga mahaukaci gashi nan a fili yana tafiya da riga da wando dan kana mai asalin mahaukaci wannan ka same to mahaukacin gaskiya ya samu kuma wannan daidai ne ki babban mutum ne girman sa ya kai inda ya kai darajar sa ta kai inda ta kai wa ku da kuka fada kuma kana fada da aka dauki wani abu in sirki ya dora sirkin sa a hanyar kauye sai wannan ya shiga jeji wannan ya shiga jeji su bar hanyar ba kowa ko ba haka ake ba da wani in sirkin sa yana sallah a masallacin nan to shi kai eh dai ya tafi na baba sabo ba zai zo nan ba ko ba haka ake ba to kaga duk abun shari'a ta yarda ku ai manzon Allah ba wanda ya kai shi kunya amma ya ci abinci da Abubakar ya ci abinci da Umar ko ba haka ba akwai auratayya tsakanin su amma akwai mu'amalan da ake yi ai sakewa din nasa yanzu akwai abubuwan da ya shahara a tsakanin mutanen mu na Hausa Fulani mutum wai ba zai tashi ya je gidan yarsa ya je gaishe ta ba sannu to manzon Allah yana zuwa manzon Allah haka kawai sai ya tashi ya je gidan yarsa malam idan yarka ta shirye yaji ta zo gidanta na zo gaishe ku da ga abin nan ka dan dauki wani abu ka bata to ko magana ba za ta yi ba wannan yajin ya gare muhimmancin wannan abun ya kai inda ya kai haka wata nan kawai sai a ganka to ka zo gaishe dan manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam Abubakar na yi Umar na yi sai zo gidan manzon Allah sun zo wajen yarsu kai wata fatawa ma ya shafi mata sai mutum ya je ya samu yarsa a gidan manzo Allah ya ce ga abin da naje me za ku ce kaza da kaza wannan ba kasawa bane amma wannan ba a yi sai a zo a hargitse wanda wutar da da in ka je ka samu kai an ji an sha samun gida ya hargitse sun yi kace kace da mijin kowa ransa bace amma yana jin sallama in ya gane sulki na baba kai ne sanda zuwa ita ma ya shigo baba sanda da zuwa sai a zo na kuma ya musu nasiha sai su kurmishe kaman ba su yi fada ba da haka kuma ya tafi shike nan sun shirya na fata mun gane wani da suka yi rikici da matarsa wani je sun hunsu ya ce ga buhun masara suka ce a to inda haka ne a sati mai zuwa ma dole mu kara da kuwa ai ya ce kawai yanzu bari wani sanar ta kare mu sake harbewa da wani ya ci gaba da dawowa Allah ya kiyaye ayyam al-ajalain qadaitu kowane ɗaya daga cikin ajali guda biyu na shekara 8 ko na 10 nayi bala udwana alayya babu laifin komai a kaina babu ketar iyaka a kaina in naga dama nayi 8 yayi dan 8 kace da kace in na cika 10 ni naga dama to in na cika nan ma ba wani matsala ba karawa akan 10 yanzu bai ni wa bai daka ngani wani zai ce me yasa ba zo an tambaya annabi Musa ba ba yi kaza ba to annabi Musa wa yake da shi a wuri jama'a ya halatta mutum ya je ya tambaya wa kansa a wuri me dai akwai rashin kunya kunya a ciki nace ya halatta amma akwai matsala kamar yanda ya halatta ka karba ma kanka aure amma akwai garaje a ciki ya halatta to daurin aure waye me aure ni ne ni ina nema wa kaina suna na wani auren wance yayi to amma ran da aka ce fa ba so haka man min ahlihi wa haka man min ahliha wa zaka gida kuma na fata mun gane wannan yanzu samari sun koro wannan kawai sai mu ce je yi sallama a kofar gida kai ba yare ya fito eh Allah assalamu alaikum suna na wani ina layin waye shine yanzu daga yarka ustaziyan nan daga ga tarbiya shine nazo ina neman izini fi sabilillahi malam wannan ba magana cikin wannan abu ba magana cikin wannan abu turo wani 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 ana nema masa dama akwai girma a cikin wannan in auren ne wani yazo ya karba ma ba ga yanzu sauki aka samu ga mutum a wajen aurensa ma na da suna zuwa ne na da za a daura aurensa
to shi yana jeji kan kan bishiyar dorawa kan dorawa fa wai ana dora aure sai shi ba zai saukowa ba amma kuma abun mamaki daga baya kuma sai ya sauka ganshi kuma da yaro ka tuwon shi gantaka ce isa musulunci akwai kunya da yaddar shi akwai hayaniyan da mutane ne suke yi da kansu kawai gane ko wallahu ala ma naqulu wakeel cikin abun da muke faɗa din nan Allah madaukakin sarki wato shine matsanci shine wakili shine a shiga tsakani na yadda da kai ka yadda da ni yanzu mun sa Allah ubangiji a tsakani Allah ne zai zama wakilci a tsakanin mu gaba daya to zamu yi matsaya anan in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati ne zuwa zamu ci gaba